Alhamdulillah, Ika budget insha Allah zan mana bayani akan ire-iren kayan aiki ko kuma tools ɗin da ake amfani da su don yin record keeping. Tools ɗin da muke amfani da su ko kuma hanyoyin da muke amfani da su wurin yin record keeping sun kashi biyu. Akwai manual way sannan kuma akwai digital way, wanda manual way hanya ce da ake record keeping shekarun baya, wanda kuma yanzu muna digital way saboda komai ya koma digital. Manual way ya haɗa da littafi da kuma legend book. Shi littafi hanya ce da ake recording a kasuwanci, amma duk abin da kai recording a littafi yana buƙatar sai ka yi lissafi, kuma sannan littafi zai iya bata, sannan kuma littafi baya baka dama ka gane kai understanding din kasuwancin ka clearly, sai dai kawai ka rubuta abin da ya kamata ka rubuta, wanda method ne da ya kamata a ce kowane ɗan kasuwa ya daina amfani da littafi wurin recording din kasuwancinsa. Sai na biyu shine digital way, wanda muna zamani na technology. Digital way muna da softwares da dama. Na farko muna da Excel manhaja ce wadda za ta taimaka maka kai recording komai na kasuwancinka, amma tana buƙatar ilimi sosai da sosai, sai ka san data analysis, sannan kuma tana demanding din sai kana da computer. Na biyu akwai manhajoji da dama, amma manhajojin nan sun yi tsada sosai, wanda ƙananan 'yan kasuwa ba su yi affordable ɗinta ba. Shi sa muka yi creating ɗin Ifka wajen manhajar da za ta taimaka muku ku recording ɗin kasuwancin ku cikin sauƙi ba tare da kun biya ko sisi ba, sannan kuma ku understanding ɗin kasuwancin ku, sannan kuma ku gane kasuwancin ku cikin sauƙi. Na tabbata duk wani mai kasuwanci zai ji daɗin amfani da manhajar Ifka wajen. Idan kana son ka ga yadda za ka koyi yadda ake amfani da manhajar Ifka wajen, za ka iya shiga YouTube channel ɗinmu kai sacin ɗin Ifka wajen domin ka kalli